Ya kai mai gida, a yayin da kake shan kunnen uwar gida, kaɗan sa harshenka kaɗan sai ka busa mata. Za ka ji tana wayo baby daɗi. To da Allah sai ka ɗan ƙara busa mata a hankali, za ka ji tana shiɗewa tana dawowa. To a haka kana ɗan shafa jikinta, kana ɗan sumbatar wuyanta, kana ɗan shafa gashinta, kana ɗan wasa da jikinta haka, kuma kana ɗan taɓa nononta da makamantansu. Za ka ji tana shiɗewa tana maka kukan daɗi. To ya kamata a ce a wannan lokacin kai kuma lokacin da take jin daɗi, to lokacin za ka dinga ƙara kai kuma fawa kana ƙare mata, tana shiɗewa uwa za ta shiɗe. Kai kuma lokacin kake ƙara jin daɗin ka kai ma kanka balle ita. Kar ku manta muna koyar da wannan darasi namu ga masu aure.